lamari na duniyar ga ruwa da wuta yake kama. Tafiya ta duniyar ga ruwa da wuta take kama. Idan wani yayi dariya to wani za ya kuka ne. Lalle in wani yayi dariya to wani za ya kuka ne. Ga misali zane badowa, mutuwa kowa baya santa, mutuwa kowa na gudunta. Masu gina kaburbura indai ba ayinta to ba su samun abincinsu. Ashe wani yayi kuka wani kuraban shi ya koka. Lamari na duniya sai mu bi a sannu. Misali zane ɗauko dukan likitocin duniya. Idan babu rashin lafiya su ba abincinsu. A nan wani ne ya koka wani ko sanadin samu. Wayo ni duniya, duniya, duniya. Misali zane ɗauko masu gyara ko na menene. Idan kayanka ya ɓaci dole ranka zai ɓaci. Su kuma masu gyara shine sanadin su zan samu. Nan wani yayi kuka ga wani na ta dariya. Lamarin duniya ne, duniya ne. Sai hankuri. Lauyoyi ku ɗauka su ne masu shari'a. In har ba alaihi su kuma ba abincinsu. Ga wani nan ya yaudare ni, ga wani an kashe nashi, kuma wani an sace nashi. Mun wa shigar da ƙara dukkan mu a ɓace. Lauyoyi su kunan ne sanadin su zan samu. A nan ma in kun lura ga wani na hawaye wani na ta dariya. So ga mata abin da suka kyama, domin mata ga kishi, mata ga kishi, ashe mata ga kishi, lalle mata ga kishi. Ga ta cikin gida yau an ce wata za ta zauwa. Uwar gida da 'yan gidansu suna ta kuka. Bangaren amarya ana ta rawa ana ta kuɗa murna ake. Nan ma kun gani ga wasu na ta kuka waɗansu murna suke yi. Tsarin duniya ne, lamarin duniya ne. Abubuwa da dama hakanan ne duniyar ga. Mu bi ta a sannu sannu. Lalle mu bi ta a sannu sannu, mu bi ta sannu, mu bi ta sannu, sannu sannu.